Mixed by Actor Akibaba. Ta sannu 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 matasa kar da mu ba da kanmu aje a can a rayuwar duniya mu bi da sannu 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 matasa kar da mu ba da kanmu aje a can a rayuwar duniya mu bi ta a sannu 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 yan uwa mu biye wa yan siyasa rayuwar mu tana da muhimmanci rayuwar duniya mu bi da sannu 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 matasa kar da mu ba da kanmu aje a can a yarda bari Allah sarki kai nake sakawa yan ƙasa ta taimake ni ta fara waƙar zaira yan ƙasa ta in ka ce in yi ta yanzu zana gama rabbana kare mu daga shirin masu shari'a rabbana kaninkawa a gare shi nurul kauni za ka dada halai ka sako sahabbansa duk ban mantawa ka sako da iyayen annabi darajar suka kara Najeriya musa lura don kare mutunci yaudarar mu suke yi yan siyasar Najeriya ba abin da suke mana da ya zarce yin ƙarya sai su ba mu kuɗi domin mu je mu sayo kwaya wasu ko baranda za su ɗauka wayo ni yan uwa rayuwar duniya mu bi da sannu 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 matasa kar da mu ba da kanmu aje a can a yarda yan ƙasa ta wayo yan ƙasa ta mu lura matasa su samu kashe yan uwanmu da hannunmu da zaran sun ci zaɓe za su bar mu da halinmu to ina ribar dubare yan kasar don Allah mu farka mu san abin da muke yi yan uwa mu zaɓe su wai mu za mu yi dace wanne dace za mu yi makarantu ba a wadace asibiti babu ga ruwan sha na wahala a ƙasa ta kidnapping ta yawa har an sace abu ga barayi an kasar mu sun zarce wani rabbana mu roke ka ka kare kasar mu Najeriya
sutura ya dame Wayyo mu. 'yan ƙasata. Ga fannin abinci ya daga 'yan Lura matasa. Allah shafi mu dace, wadda masu da mu muke gargaɗi. Aya ƙasata Allah ya samu dace, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, amin.